ina so a ɗau mataki a kansu su ma a hukunta su daidai da yadda aka hukunta ne dan saboda kare tun da sun kace ayi wannan su ma sun jawo ma kansu babban masifa. Allah ta'ala barkatu. Mu dai babu yanda zamu ce wannan yarinyar dama arniya ce to sannan kuma mai yiwa ne tana zaune da mutanen Najeriya ne kuma wannan amarin ya faru gare ta sannan kuma tana cikin mutane ne hakan nan to musulmai ne amma ne wanda suka ɗau hukuncin musulmai ne sun ka hukunta ta bisa lahin da to akan me yasa akan me an ka hukunta ta shiga haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi batanci ga annabi Muhammadu kenan. Ta yi batanci ga to kai me zaka faɗa akan annabi Muhammadu muguyar magana to yanzu misali da ta yi wannan maganar to in kai ne a wajen ya zaka yi a lokacin ai ni ne a wajen tukar ba riba zai gaskiya an zaki annabi mu wannan ina matsayina na musulmi wannan ka ce kai ma zaka ɗau hukunci da hannunka a lokacin wanda Allah ya yi da musulmi ya min imani in musulunci wannan to ba zan bari abu daya ya bata min addinin musulunci na sosai gaskiya ko da abin da ni ya ɗauka mataki kan gaskiya ba karamin hali zan shiga ciki ba sosai to mun gode sosai to abin da ai yanzu akwai ƴan magana guda biyu to shikenan muna sauraron ka an riga an zo karshe wannan bari a kakarwa su mun to shikenan muna jin ka wannan yarinyar tana zuwa cikin mutane ne lafiyayyu wa'anda irin wannan kuskuren bai shafi kuskuren aikatawa ba kuma wanda za su aikata ita ma inda a ce ta zona kamar yadda sun ka zona wannan da yanzu da ita za a kammala rayuwar duniya kuma da ita za a je a iske ta lahira mutanen da suke tare da ita wannan kamar yadda za su aikata addinin musulunci cikin mukami cikin natsuwa ba tare da kawo tashin hankali ba su gama su je lahira su iske abin da sun ka aikata ita ma inda ta aikata ta bi su sai ta shiga aljanna kamar yadda za su ga ta shiga sannan kuma suna zaune kamar yadda suke zaman addinin musulunci kuma an ka tinkare ta da wani abu wanda ya shafi na annabi kowa da kowa ya faɗi nashi cikin natsuwa wanda zai haddasa mai shiga aljanna ta kiyama ta ɗauko mugunyar magana ta faɗa al'amarin ya faru gare ta shine ake so kowa da kowa zamanin da ya riga ya canja. Ok to mun gode sosai kana ji ba. To me za ka faɗa akan masu kare tan? Akan masu kare tan? Wa'anda sun ka kare tan ni dai abin da nike wanda suke kiyawai sun yi wadai da wa'anda sun ka kashe ta. Shi din ne nike son baka wani bayani. Ina ji. Wa'anda sun kare ta din. Ni dai abin da nike so a yi musu na hukunci ina so a ɗau mataki a kansu. Su ma a hukunta su daidai da yadda aka hukunta. Dan saboda kare tun da sun kace ai wannan kuma sun jawo maka zuwa kuma ba su ne suka aikata laifin ba wanda ya aikata laifin shi ma ya aikata ne dan saboda ya saba ma annabi kuma ya saba abin ya faru to su ma haka nan nake so a kama su a yanke mu su hukunci daidai da yadda aka yanke mu da dan gaskiya su ma barin su aka din ba zai yi ba dan saboda su ma sun riga sun takalo abinda an kai muta tunda ta riga ta aikata irin abinda zai jawo muta tashin hankali kuma tashin hankalin ya same ta daidai da abun da ta aikata shine su ma nake so a yi musu irin wannan hukuncin da aka yi mata. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.